أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 غواتم المحرم شكرا تدبو تايا تدريه دا 45 وان داي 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 25 وان داي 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 دا 26 ne yago muharram ta tafi ken to Allah ya amsa mana 26 ga watan al-muharram shekara ta 1445 wanda daidai boko ba 13 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya. Kuna roƙon Allah madaukakin sarki abinda zamu karanta a cikin wannan littafi Allah ya datar da harcen mu akan daidai abinda yake kuskure, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana daga wannan cibiya mai albarka ta Masjidul Umma Gombe. Muna roƙon Allah ta'ala da ya mana jagora. Akwai tambaya kafin mu shiga karatu. Ita tambaya tana tambaya, assalamu alaikum malam, ana bina azumin bara. Na tambaya menene bara? Ance shekara 2 da suka wuce. Ana binta azumi shekara 2 da suka wuce. An gama azumi kafin lahiya sai na samu ciki. Kuma malam, tunda na samu juna biyu ina saurin jin yunwa. Idan na dauki azumi sai na jikkata sosai, ina yawan yin amai. Malam, bana sati da ana binta azumi guda biyu ta a cikin guda 7 ta yi guda 2 saura guda 5. Sannan kuma a farkon Ramadan da ta wuce ta haihu. Sannan yanzu kuma ga halin da take ciki, yaya za ta yi? Rashin lafiya kowane iri ne. Allah ta'ala ya ce man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uka. Kai ko shuru wanda ya kasance maras lafiya ko matafiyi, Allah ta'ala ya ce to ya maimaita su a wasu kwanaki na daban, a wasu kwanaki da ba cikin Ramadan ba ana buƙatar mutum ya biya shi. Amma ba a so mutum ya jinkirta biyan azumi in ba da wata larura ba. In yayi da ganganci to akwai kafara akan shi, na bayan ya biya zai ciyar bisa ga ganganci kenan. Amma in laruri ne na rashin lafiya, laruri ne da ya shigo irin samun juna biyu, laruri ne na rashin lafiyan da mutum ba zai iya azumi ba, ko ya kai shekara 10 a jere, ma dama yana raye, waɗannan azumin ana binsa, waɗannan azumi ana bin shi. In ko ganganci ne mutum bai yi ba shekara ta zagayo to zai biya. An tambina na Aisha radiyallahu anha, yaushe kike biyan azuminki in kika sha azumin watan Ramadan? Nana Aisha tana biyan azuminta ne a cikin watan Sha'ban, daga shi sai me? Sai watan Ramadan. Me yasa suke haka? Tace saboda ɗawainiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ce mai yawan son ɗawainiya ga mijinta, wanda ba ta samun dama ta iya biyan azumi sai ta kai wannan wata, saboda ɗawainiya da take yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ana son mace ta kasance mai ɗawainiya ga mijinta ko da yaushe, musamman ma randa ba ta nan
sai kaga sai ya zama abun tausayi saboda gurbin da ta toshe masa da abun da ta kare masa yana nadama rabuwa da ita a wannan gidan duniya duk macin da ta samu haka a rayuwa to ana kammata mata aljanna saboda manzo sallam ya faɗi falalan namiji a wajen mace musamman ma aljannata yana tafin kafan shi in ta mutu yana nadaman rabuwa da ita ya shiga yanayin kunci da wahalar rayuwa saboda rabuwan da suka yi to wannan alama ce ta wacce ta wanye lafiya to amma mijin ke mutu yace yauwa ya huta la hawla wala quwwata illa billah to ki shirya wa fishin Allah tun anan tun a cikin kabari har zuwa filin kiyama shawarin da zan baki ba a yin azumi da rashin lafiya dole sai kin samu lafiya zaki azu sannan in yana zuwa miki haka a jajjere shari'a ba ta haramta ki tsarin aihuwa ba shari'a ba ta haramta ki tsarin aihuwa ba wata tana taba tambaya ta yi shekara 5 ana binta azumi ba ta samu ta 5 ba idan larurin ya same ki a cikin watan Ramadan to shi an dauke miki biyan azumi sai dai ki ciyar kamar irin gaban da kike ciki a yanzu ba kika iya daukan azumi kina yawan jin yunwa ko ki jikkata ko dan da ke cikin ki ya jikkata amma bisa ga bayanan likitoci haka kawai ba za ki zauna kice ba kika iya yi ba kice ba kike ba wannan kuskure ne ki je ma'aikatan asibiti su tabbatar cewa ba za ki iya ba sannan ki hakura ba za ki ba amma kawai kin dan gwada dole azumi yana da wahala shi yasa Allah ya ce wannan ibada tashi ce ba wanda yake bada lada akan ta sai shi saboda shi kadai ya san abin da ya tanadawa wanda ya yi ta in ko ibadan tana da wahala to dole ki hakuri ki jure wajen yin wannan azumi in ba zai yi ba kuma sai dai ki hakuri ki ta bibiyar ranakunki in har laruri ne na rashin lafiya ko ciki ko aihuwa ya hana ki biya to babu kafara akan ki duk lokacin da kika samu dama zaki biya kwanakin da ake binki amma ki sa a ranki ana binki kuma ki sanar da cewa ana binki saboda mai aukuwa za ta iya aukuwa in kika haihu kafin yar ta fara bukatan shan mama na mai yawa kika dan samu lafiya na wannan gaba to ki kokari ki biya kar ki sake shiga wani danja ya zanto ayyuka suna ta binki Allah shi mana muwafaka amma in akan ciyarwa ne abin da ya shafi laulayin ciki a cikin Ramadan ko shayarwa a cikin Ramadan to wannan ana iya kina iya ciyarwa a matsayin kafara na wannan azumin da kika yi in kin ga dama ki yi shi a dukkan ranakun da kike aji azumi ko ko ki hada su a jumlace ki yi su ko kafin farkon shiga Ramadan ko bayan watan Ramadan Allah ta'ala shi karba mana za mu tashi muna cikin suratul baqara sura ta 2 cikin jerin surorin alqur'ani za mu tashi aya ta 30 bismillahir rahmanir rahim وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أعلم ما لا تعلمون الله مدوكاكين سركي يچه واذ قال ربك للملائكه اي اذكر يا محمد حين قال ربك للملائكه الله yana magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tuna ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da Allah ya ga ya malaiku ana ba manzon Allah labari kissan da zai ga ya wa al'ummansa saboda su hakaltu da abun da ya faru tsakanin annabi Adam da kuma shaidani da kuma mala'iku
wata hadisa ce ta faru tsakanin manzo tsakanin ubangiji da mala'ikunsa tunda a farko Allah ta'ala ya sanyo halittu a nan gidan duniya aljannu waɗannan halittu suna bautawa Allah sai dai suna sabon Allah kuma suna aikata fasadi a bayan ƙasa sai Allah ya aika mala'iku suka halakar da su gabaki daya don Allah shi fa'alul lima yurid bi aikatawa ne ga abun da yaso in Allah ya ga dama sai ya aika mala'ika kai yaki da shi kaga tabbas in kai yaki da mala'ika zaka sha wahala saboda ya kukuwa da yawa Allah ya agazantawa manzon Allah da mala'iku saboda wajen cin nasara akan abokan gaba wanda duk yanda suka shirya kayan yaki da yawan su sai su ga cewa musulmai yan kadan amma sun ci galaba akan su saboda imani da Allah da kuma gaskata umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahalan da ake sha a zamanin yanzu aje Allah da mutane suke yi da aje umurnin manzon Allah shi yasa ake shan wahala a rayuwa da mutum zai yi imani da Allah ya gaskata Allah shi kadai mai iko akan komai da ko babu wanda zai wayi gari ya kwana ba tare da Allah ya ciyar da shi abin da zai ci ba da mutane za su yi imani da Allah kamar yanda tsuntsaye suke dogaro ga Allah su wayi gari koton su ba komai inji manzon Allah amma su wuni koton su a cike kuma su tashi su fita su nema da ko Allah ya ba wa kowa abin da zai ci a rayuwarsa amma abin da yake yawa shine yawan zance da yawan maganganu da zahi shugabanni to ta yaya masifa ba za ta yi yawa a cikin al'umma ba da kin yi ba kuwa kin saki harce halin da ake ciki an shiga uku yau kwanan mu uku ba mu ci abinci ba kina tozartar da kanki ne kuma kina kai karan Allah a wajen bawa Allah da bai baki abinci kin ciwa ya san halin da kike ciki kuma ya fiki sanin halin da kike ciki saboda shi Allah ya alamu ma fi sudur yana sane da abun da kike rayawa a cikin zuciyarki shi sa muke cewa da yanzu ne abun da ya faru ga annabi Isma'il da aure ya mutu ba a san adadin shi ba da kaje ba kunta abun da wace za ta fara gaya maka yau kwanan mu biyu ba a ci abinci ba wa tambaye yake waye bai san halin da ake ciki ba Annabi Isma'il da ya ziyarci gidan ɗansa baya nan da ta koka ta yi ƙara ta yi kuka ta yi ihu ba abinci haka yake barin mu ta dinga faɗan ƙarya da gaskiya yace in ya dawo ki ce ga wani bawan Allah ya zo ga siffansa amma ki ce canja kofar ɗakin sa me ake nufi in ka dawo ka sake ta da yanzu ne ku gaya mana gidajen da za su zauna ai da kusan kowane gida kashi 98 sai an canja kofunan ɗakunan su bayan ya sake aure ya sake ziyartarsa ya samu wata mata a cikin gidan yace shi ba ko ne aka kalatu abin da za ka kalatu aka kawo mishi ya kuke muna cikin ni'ima muna cin daɗi abincin mu ma nama ne abin shan mu ma madara ne duka abun da ta taba ci a gidan ta ambata saboda kawaici ta koyewa wannan bako kar ya san halin da ake ciki amma yanzu jira kike ai bako yau satin mu shinkafa kawai muke ci da manja ki godewa Allah kin samu shinkafa da manja wasu yara wai sun gaji da cin shinkafa su yau ai samu musu masara tuwo suke son ci wani yace yanzu tuwo sai gidan dan gata abinda ake gulakantawa yanzu ya gagara shinkafa dubu ka da ɗari ɗaya zaka iya sayan shinkafa amma masara nawa zaka cire ka saya in ka sayi masara dubu ɗaya ƴar biyu sai ka nemi kayan miya ko miyar kuka za a kaɗa sai ka nemo nawa zaka ci kafin ta zama abinci amma shinkafa ko fara aka samu aka ɗiga manja da yaji da gishiri za a ci to yawan butulcewanku shi ke sa ake ƙara shiga halin da ake ciki ya ku mata masu albarka ku rage kuka ku rage complain ku rage ihu
ku yawanta yi wa Allah godiya. Allah ya ce idan kun gode mini la in shakartum la azidannakum wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum in 'adhabi la shadid. Allah ta'ala ya ce idan kun gode mini, idan ku gode mini zan ƙara muku. La in shakartum la azidannakum. Allah ya ce wala in kafartum, in kuka kafirce kuka yi mini godiya kuka yawanta yin kuka, babu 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 inna azabi la shadid la hawla wala quwwata illa billah. Don Allah ku rage kuka. In kika samu garin kwaki aka jika aka sa suga aka sha, a gode wa Allah an magance yunwa. Da daddare sai Allah ya kawo gari, sai a sarrafa a ci. Sai Allah ya kawo shinkafa a sarrafa a ci. Sai Allah ya kawo kuskus a sarrafa a ci. Shi ma a sake gode wa Allah. A tashi a yi ƙiyamul layli a gaya wa Allah halin da ake ciki. Ki na fila raka'a biyu ka ce ya Allah ka fi sanin halin da muke ciki. Ya Allah kawo mana ɗauki. Ku ga yanda rayuwar za ta yi. Maza suna ƙoƙari su yi buge-buge faɗi tashi. Amma complaint ɗinku ya yi yawa. Complaint ɗinku ya yi yawa. Ɓoyewa shi ya fi alkhairi. Da ta zayyana wa annabi Ibrahim sai ya ce idan mijinki ya dawo ki ce ga baƙo mai siffa kaza mai suna kaza ya zo ya ce ya tabbatar da ƙofar ɗakinsa. Bayan ya dawo ta gaya masa gashi gashi ya ce ai mahaifina ne. Abinda yake nufi in tsara zama da keke mutumiyar kirki ce. Allah ka ba mu zuriya masu kirki. To wannan labari Allah yana gaya wa annabi Muhammad ya ba wa al'ummar sa labari. Wa qasus ala qaumika zalika, ka ba wa al'umman ka labari abin da ya faru tsakanin ubangiji da mala'iku. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, Allah ya ce lalle ni zan sanya khalifa a cikin ƙasa, zan sanya wanda zai zanto jagora a cikin ƙasa, wanda zai na yin hukunci a tsakanin 'yan adam, wanda zai zanto zai dinga umurni ƙarni bayan ƙarni, zango bayan zango. In waɗannan sun shuɗe sai Allah ya sake kawo wani shugaba sai ya jagorance su. In waɗannan sun sake shuɗewa sai Allah ya kawo wani shugaba sai ya jagorance su. Babu wata alƙarya face Allah ya aiko musu manzo a cikinsu. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. الله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسول. Babu wata al'umma face Allah sai ya aiko musu manzo. Manzo shine wanda zai umurce su cewa ayi abu kaza, a bar abu kaza. Allah ya ce yana so ku yi abu kaza, Allah ya hana ku ku aikata abu kaza. Kuma face saƙo ne guda ɗaya wanda dukkanin manzanni suke tafe da shi, shine a bautata wa Allah shi kaɗai, kada a haɗa shi da wani abin bauta. Har yanzu kina bibiyan boka, kina bibiyan mai bugun ƙasa, a baki sa'a, a baki nasara, to yaya ba za ki shiga cikin bala'i ba? Yaya ba za ki shiga cikin fitina ba? Yaya ba za ki shiga jarrabawa ba? Kowane annabi kuma an aiko sa zuwa ga al'ummarsa banda annabi guda ɗaya, fiyayyen halitta, cikamakin annabawa, shugaban manzanni shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ba mu aiko ka wafaace ga al'umman duniya ga baki daya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba face ga al'umma ga baki daya babu wanda aka dauke ba. Daga nan har ƙarshen duniya duk wanda bai imani da manzon Allah ba ya kafurta ga abun da Allah ta'ala ya umurce shi da yayi. Allah mun gode maka da kai yau ƙarƙashin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya ce zai sanya khalifa a bayan ƙasa, sai mala'iku suka ce qalu ataj'alu fiha man yufsidu,
من يفسد فيها أتجعل فيها من يفسد فيها ذاك سنيا أتكين قسا وان ذا سدين فسادي أتكين تا أبايكا سنيا وسهلتو سكا ثابا مكا كأمرتي ملائكو دا سهلكا دسو ينزوكما ذاك ساكي سنيا وا سكي غبدا ثابا مكا أبون دا ملائكو سكي ونفي باسنا تهمر الله بني ba kuma suna challenging din ubangiji bane suna tambaya ce ta ban mamaki wanda suke tsammanin an akai haka abinda zai biyo baya ta mamaki ce tunda sun san Allah yayi niyya ba kuma yana ba zai fasa abinda yayi niyya ba saboda shi yake iko da su sai dai kawai suna maimaitawa ne saboda mamakin abinda Allah zai kasance ya sanya a cikin ƙasa ويسفك الدماء كما سكي زبد دجيني أي يريق الدماء بالبغى والإعتداء وأن سكي أيكة تتأدنتي ستكش جونانسو كما قاش دو أبن دم لا يكون سكفة دا سنا ما مايكي ميه هكما دا الله ذي سنية دان أدم أبا ينقسا سبوة دان أدم ذي أيكة فسادي دان أدم ذي زبد دجيني kuma duka waɗannan ɗabi'a ce da ɗan adam suke aikatawa yanzu gashi malami mai da'awa Allah ya ji kansa Allah ya masa rahama malam Ibrahim H Musa wanda ake kira da malam Albani Kuri kawai yara suka shiga a dalilin karban waya ko ka ba su kuɗi da waya ko su halaka ka manzon Allah ne yayi umurni cewa karka basu umurnin manzon Allah ne in sun kashe ka manzon Allah ya ce kai shahada in ka kashe su ka kashe banza shi yasa muke roƙon Allah tabbatar masa da wannan shahada Allah ya sa aljanna ita ce makomarsu in sun kashe ka manzon Allah ya ce kai shahada in kuma ka kashe sufa ka kashe banza mafi yawa mutane suna da rudani wani ya ce to ka dauka ka ba su mana ai yafi sauki idan Allah ya sa su ne ajalinka ko ka ba su sai sun kashe ka nawa suke dauka su bayar ai fade ga iyalansu da ƴaƴansu a gaban su saboda mutuwar zuciya kuma su zo su kashe su kuma su zo su kashe su irin nawa haka yake faruwa gwam baka ji umarnin manzon Allah ka hana su in ka ci galaba a kan su su waɗe in ko ka samu dama ka kashe wani ka kashe banza in suka ci galaba a kan ka ka more ka yi shahada wannan mutuwa ita duk mai da'awa yake jira ya mutu a kan shahada Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe kawai ga su nan suna ta yawo surutu yana yawa irin wannan yana yawa ba Gombe bane kawai har garuruwa na arewa gabaki daya wannan abun yana faruwa kwacen waya da kwatan kudi a ce kawo kudi ko kawai kana tafiya wai an zo shara wannan fitina ta yi yawa a wannan ku ba su zauna kawai ku dawo ku zauna idan su waya su ci ba su dawo su zauna kawai zona su shi dan fitan su waje ma surutu za su yi amma in suna da ina kallon su ba za su yi surutu ba abun yayi yawa duka jahohi ana bi ana ta kisa to tambaya anan shine wannan abun zai zo ko ba zai zo ba wannan abun zai zo saboda haka ɗabi'ar dan adam take kuma mala'iku ma sun ba da shaida a kai suka cewa Allah yaya za ka sanya masu fasadi a bayan ƙasa waɗanda za su dinga zubar da jini ga shi nan kuma abun ya zo kuma suna fasadi kuma suna zubar da jini za ki ga ƴarki tana gidanki ta fita yawo ba ki sani ba ta dawo da kuɗi da babbar waya da sabon atamfa a ina kika samu
yace ai wani ne ya saya mini ruwa yana kami banza ne ruwa ba ya kami banza an neme shi a tuhume shi me alaka da wannan da zaka saya mata wannan kaya ina son ta yace ka turo iyayenka in ya turo iyaye a rage buri to ya hado abun da ya hado kawai ya kawo kuma ku hada abun da kuka hada kawai a aurar da ita shefi ku alkhairi amma uwa tana alfahari wacce ita take rike da gidan nan sana'a take yi tattasai take kasawa a bakin kasuwa koko talle take zuwa ta yi koko shago ta bude tana sai da kaya wayar hannunta ya fi 1500 a tamfan da take dawowa da shi daga tamfan 1800 sai 1900 takalman da take saya daga 1030 sai 1050 shago ne da ita wanda dabi'a take yi mafi yawan irin waɗannan mata bokaye suke bi ayi musu asiri akan wani za su hauka shi duk abin da suka roka ya dauka ya basu da ta je ta ce tana da bukata nawa 1500 sai ce ai iya kudin account ina to ka tura mana Allah zai kawo alhali gidan shi ba abinci ta je an mata asiri akan shi baya karanta addu'a na neman tsarin asiri ta hau kan shi ya dauki ce ga ya bata ta ciro sai ta tafi ya dinga cizon yaka da abinci na saya aikin banza aikin shedan kenan da ya riga da ya shude a matsayin ki ta mahaifiya in ta dawo ki tuhume ta ina ta samu in zai iya bata kyautan 1500 to ai kayan aure da wannan 1500 din a ce ba a bukatan komai ya kawo sadaki a daura musu aure abin da za ta fara ce miki bata shirya ba saboda ba don Allah ta yi ba ba hanyar Allah ta bi ta samu ba kuma ke in kin karba kin ci kin ciwo kanki fitina a rayuwa Allah ka tsare mana imaninmu mala'iku suka ce za ka sanya halitta shugabanni wanda zai jagoranci a bayan ƙasa waɗanda za su dinga aikata fasadi suna zubar da jini mala'iku suka ce wa nahamu nusabbihu bihamdika alhali mu muna maka tasbihi saboda me saboda yi maka godiya haka ake so dan adam ya dinga yin ibada ba yana ibada saboda Allah ya biya shi bane yana ibada saboda yi wa Allah godiya wa nahnu nusabbihu bihamdika alhali mu muna yi maka tasbihi bihamdika saboda yi maka godiya ana so dan adam ya ambaci Allah saboda gode wa Allah zaki ce to ai Allah bai bamu ta ya zamu gode masa ai Allah ko ya baki sai dai in kin dawo butulu me Allah ya baki Allah ya baki lafiya me Allah ya baki Allah ya baki daman shekar iskarsa da yanzu zai rike iskarsa da shikenan wani mai bala'in kudi a duniya ya samu rashin lafiya aka kai shi asibiti aka sanya masa iskan bature ya sheka na awa 6 da ya samu sauki da ya warke sai aka gaya masa bil din iskan da ya sha ba kudin bane ya dame shi ba kudin bane ba zai iya biya ba tunani yayi tunda aka haife shi shekaransa kusan 70 a duniya yana shan iskar banza yana shan iskar ubangiji yana shan iskan da ba a taba cewa ya biya ba yau ya sha ta minti 30 a ta awa 6 an hada masa bil an ce sai ya biya to kina da bakin da zaki yi wa Allah godiya shekaran ki 30 40 50 a duniya kina shan iska ba tare da an ce sai kin biya ba kenan Allah ya cancanta muyi masa ibada ba dan muyi masa ibada ya ce mi ba muyi masa ibada saboda mu gode masa in ko muka yi ibada saboda godiya Allah ya ce la'azidannakum Allah ya ce tabbas zan ƙara muku ya Allah ka amshi abin da muke aikatawa kenan Allah ya cancanci ki tasbihi ko ba zan ki nemi abu a wajensa ba saboda ki gode masa kina shan iskan duniya Allah ya baki lafiya ki kalli ƴar uwarki ba ta da lafiya Allah ya baki dama kin samu juna biyu kin aihu ki kalli wata in ta samu juna biyu bari take yi
za a tattala ta a dauke ta kai ta asibiti ta zauna ba ta komai kuna cewa bed rest ko to karshen bed rest ma a asibiti ta tare gabaki daya cikin wata 6 in Allah ga dama sai ya zube wallahi wannan jarabawa ne in tace ai wata ce tace zubar min da ciki to wallahi kin shiga uku kin yi shirka ga Allah kin yi shirka ga Allah in tace asiri aka mini ciki na ya zube ina zargin to wallahi kin yi shirka ga Allah babu wanda ya isa ya zubar da cikin nan in ba Allah ba ba wanda ya isa ya bar cikin nan in ba Allah ba to ki haƙuri da abin da Allah ya jarabce ki ai zama da wacce mai ya ce idan ki take kama min ciki na kin yi shirka ga Allah manzo Allah ce wa alam annama aqbaka lam yakul li sibuka wama asabaka lam yakul li yukbiaka ki sani ya ke bai wa Allah in ku yake ciki so dari ya zube ki roki Allah ya sa alkhairi ne haka ba wani abu da zai same ki in ba abun da Allah ya sa zai same ki ba babu kuma wani abu da zai kubuce miki face abun da Allah ya hukunta zai kubuce miki me ake bukata ki shine ki hakuri in ki ka hakuri kin samu nasara wa anna an-nasra ma'a as-sabr manzo Allah ya ce lalle nasara ma'a as-sabr tana tare da hakuri in ko ki kai hakuri baki zargi kowa ba baki mai da lamarin ga kowa ba to Allah ya ce zai baki nasara da haihuwar yuyuyu gwara kwakwara guda daya wanda zai miki addu'a a bayan ranki wanda zai miki sadaqatul jariya zai ce wannan na mallaka shi ga mahaifiyata wannan sadaka da ne ya Allah ga kai ladan ga mahaifiyata wannan ginin masallaci da ne ya Allah ka kai shi ga mahaifiyata wannan bohol da na tona ya Allah ka kai shi ga mahaifiyata kullum aljannan ta yana ƙara ɗaukakuwa za ta ce ya ubangiji me yake faruwa ina aljanna mataki farko gobe na zama na biyu zata na zama haka aljanna take daukaka sai Allah ya ce saboda sakamakon danki da yake duniya yake yi miki addu'a yake yi miki sadaqatul jariya ladan ne yake riskanki ana ƙara miki daraja la hawla wala quwwata illa billah to amma kin ai fida ya je ya kashe wani ya saci dukiyar wani alhali ke kika goya masa baya ya zama dan ta'adda to ke ma kamisho zai dinga riskanki har zuwa cikin kabarinki saboda manzo Allah ya ce duk wanda ya sunnanta wata sunna sayyi'a mummuna to duk wanda ya koyi da wannan za a ci gaba da bashi da bashi zunubi a cikin kabarin sa ina ɗan TikTok ina ɗan TikTok kin hau kan TikTok kin yi batsala muna ina rubutu a kai duk randa na gama za mu yi lecture a kanta kin rubutu kin hau kan TikTok kin yi batsala wallahi nan da shekara 100 wannan abun yana nan akan yanan gizo yana nan akan yanan gizo yanzu da za ki je unguwar ku ki tambaya ki ce wace ce shedaniya me zaman kanta yanda ake faɗa karuwa a wannan unguwa ta dawaki shekara 100 da suka shuɗe da wuya ki samu wanda zai iya gaya miki saboda wanda suka san ta'addancin ta sun shuɗe babu su babu labarin su ba za kuma su iya tunawa ba kuma mutanen da ba sa bada labarin sharri saboda gudun kar su bayar wata mata koya sai su je bakin sai su yi shiru to yanzu zamani ya zo ke kike hawa ki da kanki to yana ajiye jikar ki sai an goranta mata ke da ma kakar ki yar TikTok ne inda yanzu ne sai a ce me TikTok su kuma lokacin kawai waya za a ai sace sunan kakar ki ma Mamsi jikar ki yana hawa iya kafin Mamsi zai ga fitaran da kika aikata ga baki daya idan mutumin kirki ne mai karatu ne mai da'awa ne sai dai a ga yana kwalla
saboda takeici da abinda kakarsa ta aikata dole zai faru saboda Allah yukhrijul hayy min al mayyit wa yukhrijul mayyit min al hayy a cikin tsaro matacce gidan shedanu sai Allah ya fitar da mutumin kirki a gidan mutanen banza sai Allah ya fitar da mutumin kirki a cikin gidan mutane kirki sai Allah ya fitar da mutumin banza ya za kai to wannan in ya fito cikin mutanen banza zai yi nadama zai ji taushi zai ji takeici kuma in ya zo addu'a ba zai sanya ki a cikin addu'a ba Allah ka tsare mana imani ku guji hawa kan Facebook ku guji yin posting ku guji yin comment ku guji liking duk wannan fitina ce da za a tambaye ki akai ran tashin alkiyama za mu zo kin Allah da in an gama rubutu akan lecture za ki zo ki ga ke da shi ya kallon me matsayin ki da kika yi liking me matsayin ki da kika yi share in wa in rawa ta yi tirara kika yi share to kina da kamisho kamar yadda ta aikata in aka rubuta ta yar wuta ke ma haka za a rubuta ki yar wuta saboda sharing da kika yi kin aminta da abin da ta aikata ke ma kin aikata irin nata kun yi tarayya a cikin zulubi kina zaune kin jawo kanki bala'i idan lakin kika yi kin so kuma duk wanda ya so abin da Allah ya haramta yana da zulubi kina zaune kin jawo kanki idan comment kika yi me kika aikata a comment din in kin barranta da abin da suka yi ne to kin me kin yi umurni da kyakkyawan aiki kuma kin kyamaci abin da yake mummunan aiki amma in yabawa kika yi kun yi tarayya a cikin zulubi ya ku yan uwa masu albarka ku kiyaye hannayenku za ki jawo kanki fitina wacce za ta zanto bala'i a rayuwanki sabai mala'iku suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika mu muna yi maka tasbihi saboda gode maka kuma ku yi ibada saboda yi wa Allah godiya saboda in za ki kirga ni'imomin da Allah ya miki Allah ya ce ba za ki kirga ba wa in ta'uddu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne amma fa ki sani in za ki kirga ni'imar da Allah ya miki la tuhsuha ba za su kirgu ba ki zauna ki gani kina da gaba 360 a jikinki in kika yi salatul duha daidai yake da cikin yin ibada ko sadaka da gabbai 360 ko wani gaba za a baki lada in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ki zauna ki kirga gaba 360 kin yi taku zuwa masallaci ko wani taku daya Allah yana kankare miki zulubanki ana rubuta miki lada kina tafiya akan shumfudi ba kan red carpet ba a akan shumfudin da fiko wani shumfudi a duniya shine fukafukin mala'iku Allah ya baki ido ya baki hanci ya baki kunne ya baki iko in abu ya soro in ya sauka a kanki ko kuda za ki ji wani abu ya taba ki wato ni'imomin Ubangiji ba za ki iya kirga su ba haka Allah ta'ala ya faɗa to ku yi ibada saboda yi wa Allah godiya wa nuqaddis lak kuma muna tsarkaka zuwa gare ka duk abinda Allah yake so shi suke aikatawa abinda Allah baya so ba sa aikatawa suna tsarkake Allah ba sa hada Allah da wani a wajen bauta ba sa hada Allah da wani a wajen godiya ba sa hada Allah da wani a wajen bauta ta ibada ba sa yi suna raka zuwa ga Allah madaukakin sarki Allah ta'ala sai ba su amsa duk sun yi tambaya ne ba suna bukata amsa ba sun yi tambaya ne ta mamaki cika yau fa an yi karatu kaga kana mamakin abinda aka me aka gabatar da shi ko a ce za a yi karatu an ya za a iya yi kuwa an san za a iya yi amma ana jinjina kokarin da ake yi saboda sadaukar da lokaci da aka yi sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu Allah ya ce lalle ni na san abunda baku sani ba lalle Allah ya san abunda zai biyo a baya
Allah ya san abin da yake gaba kuma Allah ya san duk abin da zai kasance a wannan duniya shi sai Allah ya ce shi ya san abin da basu sani ba daga cikin abin da Allah ya bayyana musu na su gane Allah yana da hikima na sanya bawa a bayan ƙasa Allah yana da hikima na in bawa yayi sabo Allah ya umurce shi da ya nemi tuba Allah zai yafe masa bisa ga abin da ya aikata yanzu duk abin da muke na kukan nan da zamu daina duk wanda ya shigo ke ya halin da ake cikin wahalar rayuwar nan alhamdulillah mu mun gode wa Allah oh kuna samu ci muna cin abinci mu shikenan kin koya mata ta daina kuka kin gobe ta ta daina kai karan ubangiji a wajen bawa me kuka ci jiya ne ai muka mun ci abinci za ta zauna saboda gulma irin na mata ta ga me za a ci in lokacin cin abinci yayi a jika garin kwaki a sa suga a bata ta sha wannan shine wasu ma garin kwakin ba su da shi to mu Allah ya mu sai mu gode masa sai ya kara mana kin mata wa'azi kuma kin koya mata abin da za ta aikata to amma ta zo ta ce ka ya inda ake cikin nan wallahi mu ma gashi shikenan duka kun zanto butulai masu in yi wa Allah godiya sannan bari muku wani albishir manzo Allah ya ce abincin mutum daya zai ishi mutum nawa zai ishi mutum biyu in kika yi bakuwa a wannan yanayi karki hana ta abinci in dai akwai abincin ko bata gani ba ki mata tai abunda ta ci shine Allah zai tsara buda muku ta hanyar da za ku samu abin da yake wannan amma fa in kika yi rowa wallahi kin jawo kanku bala'i dan halin da ake ciki mafi yawa mata a yanzu marowata ne ta yi bakuwa ta soke sai ta je ta sa abincin a kula a sa shi a jikin durowa kar ma a ji kanshi in kina da yar rigmammu sai zai ce mama a kara min abinci ta ce ya kare ya ce ai naga kin boye a cikin durowa na da ce a na cikin durowan ya kare mama in je in dauko in kika ce a kin tona kanki asiri a gaban bakuwa in kika ce ya je ya dauko ya bude bakuwa kuma ta ga abinci sai da cika plate ta ci ta koshi manzo Allah ya ce ba wani waye ba wani gari da zai waye face mala'iku guda biyu sun sauko daya yana addu'a Allahumma a'ti a Allah ka bawa wanda ya ciyar munfiqan khalafan ninki abun da ya ciyar kame gurbin shi Allahumma a'ti munfiqan talafan ya Allah wanda ya koye yayi rowa ya Allah ka janye abun da ka bashi mala'ika ne fa mala'ika ne fa addu'a yake ba gari da zai waye in ji manzon Allah face waɗannan mala'iku guda biyu sun soko ya Allah ka ciyar ko ka mai gurbin maudu wanda ya ciyar bisa ga abun da ya ciyar Allahumma a'ti ya Allah ka bawa munfiqan duk wanda ya ciyar khalafan ka ninka masa ka mai masa gurbin abun da ya ciyar to kin yi bakuwa take dauko abinci take dan bata ki jira wallahi kalmar tauhidi ce babu ita zakatan in mutum ya da kudi sai dauka kudin ta shine abincinsa ba shi bane abincin ka yana hannun waye yana hannun Allah wallahi duk kudin ka sai ya ga dama ka ci abincin ka yana hannun Allah sai ya ga dama ka ci mala'ikan nan kuma yana addu'a ya Allah duk wanda ya ciyar ka mayar masa gurbin da abin da ya ciyar kin yi bakuwa dauko abinci ki bata komin karancin shi a sa a baka ya fi a rataya kuma in aka zuwa miki abinci kika yi bismillah kika ci zaki koshi amma in baki bismillah za ki ci tare da shaidaninki karininki kuma in kun ci tare ba za ki koshi ba
shi sai mutum zai ci abinci ya ce me ya ce bismillah haka manzon Allah yayi umurni an kawo abinci yaro kawai ya sa hannu yana cin gaban wani manzon Allah ya ce ya gula sammillah kul bi yaminik wa kul mimma yalik ya gulam ya kai yaro manzon Allah ya ce sammillah ka ambaci sunan Allah in zaka ci abinci ki ce me bismillah قرينك ki shedanin ki da yake tare da ke kullun kuna yawo wanda yake sa kiki fushi kowani mutum yana da qarini akwai shedan a tattare da shi in qarinin ki yana yawan sa kiki fushi sai ya zagure ki kawai abin da bai kai fushi ba sai kiki fushi kita kumbura hu kamar wata macijiya to yawan irin wadannan abu shi ne zaki dinga nisanta zuwa gare shi da zaki fara fushi kici a'udhu billah tashi kenan kin rabu da shi ki ambaci sunan Allah in zaki ci abinci kuma mafi yawan mata da haru haku suke cin abu yanzu ko suke shan abu wannan kuskure ne manzo Allah ya ce kul bi yaminik ka ci da hannunka da dama wa kul mimma yalika ka ci abin da ke gabanka Allah shi mana muwafaka Allah ta'ala ya ce inni alamu lalle Allah ya san ma la ta'lamuna abunda ba ku sani ba yayi ne ya sanya khalifa a bayan kasa ku ba ku san me yasa zai sanya khalifa a bayan kasa ba daga ciki abunda Allah zai nuna musu cewa ya san abunda ba su sani ba to Allah ya sanar da abunda zai sanya a bayan kasa daga cikin ilmominsa waɗanda su ma ba su sani ba sai Allah ya ce me wa'allama adam al-asma كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين Allah madaukakin sarki wa allama adam al-asma'a kullaha daga cikin abunda mala'iku ba su shina ba wanda Allah ya sani shine Allah ya ilmantadda daga cikin dakon annabi adam ilimin da duk duniya duk halittun Allah ba wanda yake da wannan ilimi sai annabi adam da kuma dakon annabi adam annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin banu adam Allah ya sanar da shi abunda ba wanda ya sani sai shi Allah ya kuma umurni zai sanar da shi abunda duk duniya duk halittun Allah ba wanda ya sani babu wanda zuciyarsa ta taba hakaito wannan abu manzo Allah ya ce shi ma bai san abun ba sai ran tashi alkiyama lokacin da za a je a buƙaci a yi hisabi kowane annabi ya ce nafsi nafsi ta kanshi yake a je wajen annabi adam ya ce a'a shi ma ta kanshi yake Allah ya ce kar in ci bishiya na ci bishiya an dawo da ni duniya ba zan iya zuwa in same shi ba shi yasa in ga matanka tana nesa nesa da kai ba ta tambayan ka to ta ma laifi ne tana tsoron kar ta je ta ƙara wani abu a tono wani abu sai ta yi shi musamman ta tambayi unguwa gida ɗaya sai ka ci kawai da ita ta je gida goma duk inda ka je na yanzu nan matan ka ta fita wai ku ba za ku ji tsoron Allah ba wai kuna ga hakan da kuke ɓoyewa kuna tsira ne wani ya ce sun yi magana da matar shi za ta je gidan abokin shi ya je gidan danginta kusan gida biyar duk inda ya je ai wacce ta zo kafin azahara yi ce a Allah sarki dama na ce ta zo ta gaishe ku ne kaga bawan Allah kenan yana koyewa da ya ce yoshi ta zo wa ya ce ta zo za ta ce to na fasa taya to ko ba ki fasa taya ba in Allah fasa taya taya ta fasu duk inda kike a ce dazu ba tarka ta zo kuma satan hanya ta yi in ya dawo ya ce to fa na ji an ce kin je kaza kin je kaza kin je kaza kin je kaza sai jikinta ya mutu idan gobe akwai wani fita unguwan tana jin nauyin tambaya saboda me
ga laifin da ta aikata a baya. Kowane annabi in aka je kanshi sai ya ce nafsi nafsi, sai a zo wajen fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ana laha ana laha ana laha, ya ce zan je ne faɗi a gaban Allah, zan yi sujjada, Allah zai ce tashi, zan yi kirari da babu wanda ya taɓa irin kirari, ba wata halitta da Allah ya hakaito mata irin wannan kirarin a zuciya, babu ita. Manzo Allah ya ce ni ma sai a ranar kirarin zai zo mini, zai yi wa Allah kirari, sai Allah ya ce tambayi an baka, ka roƙa a gabatar maka da shi. Allah mun gode maka da kai yau mu al'umma annabi Muhammad. Wa allama adama al-asma'a kullaha, sai Allah ya sanar wa annabi Adam dukkanin sunayen halittu. Abdullahi dan Abbas ya ce dukkanin halittu da Allah zai yi a duniya sai da Allah ya sanar wa annabi Adam. Kar ma ki fara tunani ki ce soro, abarba, kankana, gwaiba, ɗawisu, tolotolo, giwa, dukkanin halittu kaf, kar ma ki tsaya ɓata lokaci. Dukkanin nau'o'i in aka ce halitta kar ki tsaya ɗan adam. Al'alamin, dukkanin halitta ana kiransa alam, kuma bayan waye, kuma bayan Allah. Allah shi ne mahalicci, duk abin da ya halitta su ake kira alamin, shi da ake kira rabbul alamin, ubangijin talikai, halittu ga baki ɗaya. Wannan bishiyar ke gani Allah ne ya ga dama ya tsagata, duka suna cikin halittun Allah maɗaukakin sarki. Duka Allah sai dai sanarwa annabi Adam sunayensu. Summa arbahum alal mala'ikati, sai Allah ya kawo halittun gabaki ɗaya, an kawo mala'iku, sai Allah ta'ala ya ce faqala anbi'uni ay akbiruni, ku gaya mini sunayen waɗannan, ku gaya mini sunayen waɗannan. Akbiruni bi asma'i ha'ula'i, ku gaya mini sunayen waɗannan ababuwa, in kuntum sadiqin, ban tsallake ba ko, in kun kasance masu gaskiya. Ku bani labari, ku bani sunayen waɗannan in kun kasance masu gaskiya. Tunda na ce na san abun da ba ku sani ba, to daga cikin abun da ba ku sani ba, ɗan adam da zan sanya a bayan ƙasa da kuke tunanin zai fasadi, to na sanar da shi abun da ban sanar da ku ba. Mai mala'iku suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, mala'iku suka ce ya Allah tsarki ya tabbata a gare ka, la ilma lana, babu ilimi a gare mu, ba mu san komai ba, illa ma allamtana, face abunda ka sanar da mu. Suka ɗarkake Allah maɗaukakin sarki, suka maida al'amari zuwa ga Allah cewa ba su san komai ba, illa ma allamtana iyyahu, face abunda ka sanar da mu a gare shi. Mu ba abunda ka sanar da mu face kai, mu yi maka tasbihi domin yi maka godiya, mu aikata abunda ka ce mu aikata, kuma mu ba ma saƙonka iya abin da muka sani kenan. Amma waɗannan halittu ba mu san su ba, ba mu san sunayensu ba, ba mu san su ba, kuma fa abin da muka sani face abin da ya kai Allah ka sanar da mu. Don haka Allah shi ne innaka antal alimul hakim, lallai Allah shi ne masani kuma mai hikima, mai aikata abin da ya so, in ya ga dama ya sanar da kai, in ya ga dama bai sanar da kai ba. Shi yasa duk wanda yake alfahari da ilimi to zai ji kunyar ilimi, duk wanda yake alfahari da ilimi zai ji kunyar ilimi. Ka zo kana alfahari da ilimi, ke ga ki nan biologist ce, ki gama analysis ɗinki, wani ɗan ƙaramin yaro sai ya bugo hadisi, sai ki gane cewa sai ke jahila ce akan biology ɗin. Ke malamar falsafa ce, ki je ki gama ƙididdigenki, ki gama ƙirƙirenki, ki zo ki faɗa, kawai sai ki gani ya karanto aya a cikin Alƙur'ani ya rushe abin da kike faɗa ga baki ɗaya.
in ke malamar tarihi ne kin zo kin kirkiro tarihi kin ce dan adam ya samu asalin shi daga biri ne sai a zo a baki labarin a cikin alqur'ani wasu mutane ne Allah ya maida su bin rai shikenan ya kada taki da me ya kada taki da hujja asalin dan adam Allah ne ya halicce shi da me da turbaya kuma gashi mu karanta Allah ne ya gadawa ya sanyo shi a bayan kasa shi ya halicce shi da kansa da kudurinsa yace ya kasance aka busa masa rai ya kasance ki zo kina fadan wani ƙarya sai ya karanta ayin qur'ani sai ta kare taki idan yazo yace dan adam in yayi kaza in ya shafi yafiya zai mutu tabbas zai mutu eh in ya shafi yafiya hanya ce ta mutuwa amma sai Allah ya ga dama zai mutu sannan ya mutu don ya faru ga mutanen annabi isa alaihi salam duk wanda ya yi imani da annabi isa a lokacin shi a matsayin annabin Allah ne ko guba ya sha baya mutuwa kuma sun shasha ba su mutu ba mutane nawa suka sha guba suka mutu mutane nawa suka sha guba ba su mutu ba zaki ga an kai mutum asibiti mutane nawa aka yanka makokoransu da jijiyoyinsu amma ba su mutu ba an kai su asibiti an dinke sun dawo suna rayuwa mutane nawa ake farke cikinsu kayan cikinsu ya zuba a tattara a kai su asibiti a mayar a dinke su ci gaba da rayuwa mutane nawa ake canja musu huhu ake canja musu koda kuma suna rayuwa mutane nawa zukatan suke samun matsala ta zahiri a je a gyara musu su ci gaba da rayuwa mutane nawa ake harcen su yake samun damuwa ko idonsu ko kunninsu amma suna rayuwa to kenan ran dan adam yana hannun waye yana hannun Allah in yace ya fita zai fita da dalili da ba dalili in yace ya fita ran zai fita in ya ga dama zai mutu zai mutu Allah shi mana muwafaqa nawa za a sa guba a cikin abinci ta ci ta shure shure a kai ta asibiti a dura mata milik a mata allurai a sa mata drip ta warke a dauki abincin a bawa kare take yana ci ya mutu ko a bawa kuliya tana ci ta mutu dan adam ma bai ci guban ba yana zaune nawa nawa suna zo suke faduwa suke mutuwa saboda me yasa saboda ajalin su ya zo kuma Allah ya ce wala yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajalaha wallahu kabiru bima ta'malu arama in zamu shiga yayin nan zamu shiga lokaci zamu dakata anan in Allah kai mu wani sati sai mu tashi mu ji me ya faru tunda su ba san sunayen ba ba su da ilimi sai abin da Allah ya sanar da su to me annabi adam ya faɗa akan waɗannan sunaye Allah shi mana muwafaqa abinda muka karanta dare Allah ba mu ikon aiki da shi ya mana tarayya a cikin lada abinda ne kuskure kuma ni dan adam ne Allah ya yafe mini masu damuwoyi Allah ya yi musu halin da ake ciki a daina kuka a yawanta yi wa Allah ibada saboda godiya a karanta alqur'ani a karanta ayoyin Allah a yi salloli a yi ibada mai yawa a yi wa Allah godiya sai Allah ya ƙara ya Allah ka ruwa mana asiri Allah ka kawo mana ɗauki a cikin rayuwa matsalar ca Niger ya Allah dukkanin masu zuwa ya Allah ba za su iya ba al'amarinsu yana hannunka ya Allah al'amarinsu yana hannunka ya Allah al'amarinsu yana hannunka ya Allah kai ne fa'alun lima yurid kai ne mai aikata abin da kake so ya Allah ka tabbatar da zaman lafiya a jihar Niger ya Allah kai ke jujjuya zukata ya muqallibal qulub ya mai jujjuya zukata ka jujjuya zukatansu akan yi maka da'a ka jujjuya zukatansu akan tausayin ma talakawan kasashensu ka karkato da hankulansu akan tausayi ya Allah ka bada mafita ka bada maslaha ya Allah wannan zuwa da malamai suka yi maluman Najeriya da suka je Niger a matsayin sulhu ya Allah kai ne mai sulhuntawa ya Allah ka sulhunta tsakaninsu ya Allah ka ba mu zama lafiya ka tabbatar da zaman lafiya a jihar Niger duk abin da yake zai kawo musu matsala ya Allah ka kawar da shi abin da zai kawo zaman lafiya da alkhairi ya Allah ka tabbatar da shi ya Allah mu da muke Najeriya ya Allah ka dafa wa shugabanninmu ya Allah ka ba su ikon yin adalci
ka ba su iko yin daidai ya Allah muku ka ba mu iko yin musu biyayya ka ba mu iko yin musu biyayya ya Allah ka sanya albarka a cikin gidajen mu ya Allah ka sanya albarka a cikin dukiyoyin mu ya Allah ka sanya albarka a cikin kasuwancin mu ya Allah ka kawo mana dauki Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك